ta samu kuji zauna harkar yau ta dara ta kullum. Allah ya ban wata sana'a za mu yi harka irin ta gwari. Tabdijan an yi ban gani ba ya Allah fidda mai tukunya. Wai har ni shehu zai wawar gini da ba bakon rikon kudi ba. Kwanan nan in na lode gwari ba su san ribar da zan ciyo ba. Ke ma da kike cikin gidan nan baki san na sa shi kasuwa ba. A'a mai gida ne ya faru bana san gashi ban gani ba. Zo samu guri mu tattauna kar in ga sheka ban ga shamuwa ba. Ka san sha'anin batun mutane alasa ba dai gada ka hau ba. Ba za ki ga me nake gani ba. Yanzu harkar gwari ce take ja dan ku ba ku san dawar kasa ba. Ribar farko idan na loda ba homa za ni in sayo ba. Ji are za mu je in tunkari gida in saye shi ba ta nan ba. Gashi ma banki sun bani bashi yanzu zan koma a sare kaya. Gobe kan ma karki ɗora girki dan ba zan